Alamar tambaya da gani a fuskarki. Ki ɓare gyaɗa ne ki zubar da ɓawun sai ƙwayar, ki taho ki bani. Ka faɗi gaskiya lamari babbar magana. Ina jin kunyar furta kalamin ba yau ba, sai ka jira ni. Alkunya na rasali yin haka daidai ne, da alama na fito na fada wani shinge ne. In na san kaki bani maki mizani ne, a zato na abin da na hanga alkhairi ne kuma arziki ne. Ka faɗi gaskiya lamari babbar magana. Ki ɓare gyaɗa ne ki zubar da ɓawun sai ƙwayar, ki taho ki bani. Mai doki ya kama linzami haka daidai ne. Mai mulki akan kujerar tashi sarki ne. Kai kaɗai nake ta gani a cikin wani birni ne. Dan cikar kamala na san cewa ka gane asalin bayani. Alamar tambaya da gani a fuskarki. Ki ɓare gyaɗa ne ki zubar da ɓawun sai ƙwayar, ki taho ki bani. Ka faɗi gaskiya lamari babbar magana. Ina jin kunyar furta kalamin ba yau ba, sai ka jira ni. Zakin zuma a bakin ki ya zaki ne, nai tambaya ki an sani yaya take ne. Kin gansu kin fahimce ni to ai haka ne, ƙaramin rauni yake kuka ni na gane, kama ni ki jani. Ka faɗi gaskiya lamari babbar magana. Ki ɓare gyaɗa ne ki zubar da ɓawun sai ƙwayar, ki taho ki bani. A cikin mutum mai farin jini kai jigo ne. Ka kakkarya min gaba uwa na kai zaune. Fata na bar mu duba ai lamiri ne. Mun yi shakuwa ni da ni da kai alkhairi ne. To kar ka guje ni. Alamar tambaya da gani a fuskarki. Ki ɓare gyaɗa ne ki zubar da ɓawun sai ƙwayar, ki taho ki bani. Ka